Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barka da wani top down analysis. Top down analysis wannan kowa ya san me ake nufi da top down analysis. Wato mutum ya fara trade daga higher time frame, ya fara analysis ɗinsa daga higher time frame zuwa lower time frame inda zai samu entry da confirmation ɗinsa. So a MSNR muna reading storyline, kusan za a ce dai kusan abu ɗaya ne. Amma top down analysis yana ƙoƙari ya duba direction ne daga higher time frame, lower time frame kuma ya nemi entry, ya sake neman entry confirmation a lower time frame. So wannan shine da yake mun riga mun san cewa kasuwa tana da fuska biyu, tana da uptrend, tana da kuma downtrend, sannan kuma tana da sideway ko kuma kace range. So saboda haka idan mutum zai fara top down analysis a MSNR, so gaskiya akwai buƙatar ya duba direction. Though zai duba storyline amma kuma yana da buƙatar ya duba direction na kasuwa. Shin tana uptrend ne ko downtrend ko sideway. Idan tana uptrend ne to preferably an fi so ya yi taking trade wanda yake buy kenan, zai riƙa buy. Idan kuma tana downtrend to an fi so ya taking trade wanda yake sell. Idan ma zai taking trade against trend line to ya zama against the trend, to ya zama yana risking little amount of money. Ma'ana ya zama yana risking abin da bai kai ya kawo. Maybe in yana risking 1% na account ɗinsa, to idan zai yi taking trade against trend line ko kuma a ce against the trend, to sai risking like 0.5 ko abin da ya kama da haka. So yanzu bari mu bada misali da wannan. Za mu fara daga weekly. Idan kana so ka yi real top down analysis, ka fara daga weekly. Domin idan price ya faro daga weekly, to weekly ne kawai zai tsayar da shi. Ko da ya samu wasu key levels na lower time frame kamar daily ko 4 hour, to zai ta breaking ɗinsu ne. Iyaka zai riƙa reacting. Zai ɗan riƙa reacting daga waɗannan key levels ɗin. So amma dai zai ci gaba da tafiya sai ya kai weekly sannan sai ya juyo. Yanzu mu duba nan mu gani wannan kasuwar duka ga iya datar ta nan bata da yawa. Idan muka duba za mu lura da recent me ake cewa price action. Idan muka lura muna bullish ne ko? Idan muka lura muna bullish. Domin idan kuka duba wannan shine bari mu koma line chart yauwa. So idan muka duba daga nan ana cikin lower low, aka yi lower low haka sai aka samu change of character. So kenan wannan ya nuna muna bullish. Saboda haka yanzu za mu fi so mu samu duk trade ɗin da za mu shiga mun fi gamsuwa mu shiga buy instead of sell. Sannan idan muka koma a storyline za mu duba mu ga cewa recent candle wanda yake shine ya rufe gabanin wannan. Domin wannan candle ɗin idan muka duba bai gama forming ba. Shine yake forming, still akwai saura almost 1 day and some hours gabanin ya gama forming. So ba za mu yi lissafi da shi ba, za mu yi lissafi da wanda yake bi masa ne wannan. To wannan za mu duba, idan muka duba za mu ga cewa ya yi rejecting weekly key level. Wannan V level ɗin ya yi rejecting ɗinsa. Mun gani ko? Idan muka koma line chart yauwa za ku ga V level ne price ya yi rejecting ɗinsa, kuma da ya yi rejecting ɗinsa yana da liquidity, weekly liquidity. So wannan ya nuna mana kenan muna bullish. Muna bullish. Saboda haka yanzu ba entry za mu fitar a nan ba, za mu koma daily sai mu fitar da key level ɗinmu na daily sai mu goge wannan da muka yi. So a daily sai mu zo recent, amma kafin mu zo daily za mu koma weekly sai mu duba mu ga fresh key levels da muke da wanda price yake ƙoƙari ya je ya yi rejecting. So idan muka duba waɗannan su ne fresh key levels waɗanda muke da wanda price yake ƙoƙarin rejecting. So muna da wannan again. Wannan ma ba zai hana mu duba shi ba. Shi ma wannan ba zai hana mu duba shi ba. Domin kowanne daga cikinsu price yana iya zuwa ya yi respecting ɗinsa. So amma dai wannan zai yi wahala. Amma dai mu sa a rai cewa zai iya faruwa. So daga nan sai mu koma daily. A daily za mu duba mu ga candle ɗin da ya gama forming. Akwai abin da ya yi rejecting key level. Idan muka duba za mu ga candle ɗin da ya gama forming nan. Wannan shine yake forming yanzu haka, yana da saura kusan awa 4 ya gama forming. So ba za mu yi amfani da shi ba.
wannan da ya gama forming sai mu duba mu gani. Idan muka duba za mu ga cewa ya yi rejecting OCL. Ya rejecting OCL ko? So me za mu yi? Za mu koma 4 hour time frame. Idan muka koma 4 hour sai mu ga ya yi an samu breakout. An samu breakout. Ga breakout ɗin mu nan. Wannan shine breakout ɗin mu da aka samu. So an samu breakout. So yanzu kenan me zai faru? Za mu nemi fresh level ne a 4 hour ɗin nan wanda za mu yi amfani da shi amma a discount. Duk fresh level da yake yau nan ba za mu yi amfani da su ba domin suna a premium ne. So ba za mu yi amfani da su ba. Saboda haka kamar yadda kuma kuka sani dai ba na amfani da OCL. Ba na amfani da OCL sai a refinement. A refinement zan yi amfani da shi amma a nan ba zan yi amfani da shi ba. Saboda haka a nan idan muka duba muna da RBS. Idan muka duba za mu ga cewa wannan RBS ne. Wannan RBS ne. So muna da me? Muna da RBS. So sai mu koma 1 hour mu yi refining ɗin wannan RBS da muke da. Idan muka dawo 1 hour za mu yi refining ɗinsa zuwa ga fresh level da muke da domin wannan ba fresh ba ne. Sai mu refining ɗinsa zuwa wannan QM ɗin. Yauwa sai mu refining ɗinsa zuwa wannan QM ɗin. Akwai waɗanda za su iya taking trade a wannan tunda yana da CC. Amma dai ni gaskiya a refinement ni dai ba na buƙatar na yi amfani da shi. Idan muka duba daga shi babu wani fresh level. Wannan ba fresh ba ne. So sai wannan QM ɗin. So sai mu sa QM ɗin. Wannan zai yi serving ɗinmu as me. Zai serving ɗinmu as liquidity. Structural liquidity kenan ina ga. Structural liquidity. So saboda haka a haka zai zama mun samu me? Mun samu wato trade ɗinmu. Sai mu sa shi. Sai mu yi sai zama wannan shine entry ɗinmu. Stop loss ɗinmu is defend. Ya danganta daga yanda risk management ɗinmu yake. Wani za ka ga stop loss ɗin shi yana zama a ƙasan wannan lower low ɗin. Ƙasan wannan lower low ɗin. So wani haka yake yi. Sai ya yi targeting. Za ka iya targeting wannan shine first target ɗinka. Target ɗinka na ƙarshe ya zama shine wannan. Wani kuma zai zama ya tsaya nan. Ya danganta. Wani za ka ga ma risk reward ɗin shi 3 ne. Ba sai ya kai can ba da ya kawo iya nan ya samu risk reward ɗin da yake buƙata shi kenan ya tafi. So it depend da irin strategy irin risk management ɗinka. So amma misali sai mu ce za mu yi targeting wannan shine final abun nan ɗinmu. Abun nan ɗinmu kuma stop loss ɗinmu a irin wannan yanayi za mu ce for example za mu ce 30 pips. Za mu ce 30 pips. Yauwa. Saboda wannan QM ɗin yana da ƙarfi sosai. Idan ku duba akwai imbalance. Yana da me? Yana da imbalance. Yana da me? Yana da imbalance. Saboda haka wannan QM ɗin yana da ƙarfi sosai a gurinmu. Shi ya sa muka sa stop loss ɗin amma kuma muna da wani OCL ɗin sai muka yi including ɗinsa a cikin stop loss ɗinmu. Idan kuka duba shi kuma wannan OCL ɗin da yake ƙasansa is not fresh. Ba fresh ba ne. So ba mu tunanin price ya zo nan. Zai wahala price ya zo wato nan. So saboda haka kun gani wannan shine me? Entry ɗinmu. Za mu iya place limit order kuma za mu iya jiran price ya zo a nan sai mu koma 5 minutes domin mu nemi confirmation again. Is defend da strategy ɗinmu ko kuma yadda kasuwar take. Idan ni ne idan kasuwa ta samu impulsive move ya zama haka kawai ta yi ba wani chopi. So gaskiya zan nemi confirmation. Amma da za ta kama haka to ba zan tsaya neman confirmation ba. Mun gane ko? Saboda na san ta riga ta yi tara liquidity sosai. Yauwa. Amma idan ta wuto kai tsaye ta yi haka to ina ila ya zama daga nan zuwa nan bai fi candle 3 ba ne. Bearish candles guda 3 marubuzo candles. So gaskiya ba zan shiga kai tsaye ba zan jira confirmation ne a 5 minutes ko kuma ma 1 minute. So wannan shine yanda ake top down analysis jama'a. Idan ba ka yi analysis ɗinka haka ba so akwai gaskiya matsala. So amma a exit ɗinka ni ba na ba da shawarar ya kai har can. Zan baka shawarar ya tsaya nan. Domin idan baka manta ba a weekly an samu mun samu weekly reject weekly sannan kuma sai muka samu breakout a daily. So normally ya kamata a ce tunda muna da weekly reject weekly breakout a daily to za mu nemi entry ɗinmu wato a daily ɗin nan. Saboda haka idan muka koma daily za ka ga cewa muna da entry tunda ina aka samu weekly reject weekly. Mun samu weekly reject weekly ina ga a wuraren nan. So kaga a daily wannan shine
level ɗinmu da za mu yi entry da shi. Wannan shine level ɗinmu da za mu yi entry da shi. So za mu zo 4 hours sai mu yi refining ɗinsa. A 4 hour ma kaga is okay, za mu iya amfani da shi. So kaga price ya ga damar ya sake dawowa tun da weekly ne ya rejecting weekly, kuma da ya rejecting ba a riga aka sake dawowa ba. To ya ga damar ya sake dawowa sai ya ɗauki wannan entry ɗinsa sannan sai ya ci gaba da tafiya. Saboda haka shi ya sa kada ka saka dogon guri ka ce kai tsaye za ka durfa shi nan. Idan kana son kai targeting nan kai tsaye, to ka jira sai in ya sake dawowa nan. To idan ya dawo nan daily sai ka koma 4 hour ka nemi breakout. To daga nan idan ka yi targeting za ka yi targeting nan ne. Mun gane jama'a ko? So amma a halin yanzu preferably gaskiya ka yi targeting ina. Ka yi targeting kawai swing high ɗinka wannan. Ka yi targeting wannan. Kai balma kana ma iya idan along the way wurin dawowa shi ya riƙa baka haka, to sai ka yi targeting wasu daga cikin nan ko ka yi raba shi 50%. Swing low ɗin nan zuwa swing high sai ka raba shi 50% sai ka yi targeting rabi kawai. Sai ka yi targeting rabi. Yauwa wasu haka suke yi. Kaga rabi ɗin ma'anan shine wannan. Ko shi kai targeting kana da 6 risk reward ɗinka. So saboda muna da kar mu manta muna da daily key level. Yauwa. So haka ake analysis, top down analysis a MSNR. Dole sai ka haɗa da directional bias da kuma storyline. Yauwa. So wannan mun samu wanda bai yi gama forming ba kenan, amma bara in nemi wanda ya gama forming. An riga an yi shi sai mu gani. Idan muka same shi za mu iya amfani da shi. Da zan samu wani, bari mu gani, bari mu goge wannan duka. Bari mu gani wannan ya bamu ne. An samu weekly reject weekly sai mu koma daily. Idan muka koma daily me muke gani anan? Kun ga a daily me ya faru? An samu breakout a daily anan. Anan aka samu breakout. Sorry. A daily anan aka samu breakout. Anan aka samu breakout. So amma me ya faru? Price da ya zo tafiya yayi kaɗan. Duka tafiyar da ya bai fi ba tafi how many pips? Bari mu gani how many pips. 133 pips. To kaga irin wannan in scalping kake lafiya ƙalau, za ka samu abin da ka samu a 133 pips ɗin nan ka tafi. So wannan ba mu samu misalin da muke nema ba. Wato na so a ce mun samu wanda ya riga ya gama wanda ya riga ya gama forming. Sai in bada misali da shi. So amma idan ba mu samu ba bari mu je DXY mu gani. Idan muka je DXY maybe mu samu. So a DXY I don't know. Wala Allah mu samu. So bari mu duba wannan mu gani a DXY. Kun ga nan muna da weekly reject weekly ko? So za mu koma daily. A daily sai mu duba mu gani. A daily idan muka duba za mu ga cewa muna da daily reject daily anan. Yauwa muna da daily reject daily. Sai mu koma 4 hour. A 4 hour sai mu zo. A 4 hour yauwa. So a 4 hour idan muka duba an samu breakout anan. An samu breakout anan. Yauwa. So da aka samu breakout anan bari mu gani. So wannan gaskiya babu wani bai bada clean price action ba. So ba zan so in yi
trade a nan ba. So though dai ga shi ya yi respecting wannan, amma I don't think idan ni ne zan yi trade da wannan gaskiya. I don't think so. Da sai mu koma misali 1 hour. Sometimes ni ina so in ga clean price action. Yauwa. Ina so in ga clean price action. Okay. So idan muka duba, idan muka dawo a 1 hour za mu iya refining ɗinsa a nan. Ba zan yi refining ɗinsa a wannan QM ba saboda bai burge ni ba. Zan yi refining ɗinsa a SBR ɗin nan. So ka gani? Yauwa. So wannan sai ya acting as liquidity. Wannan shi zai zama as wato liquidity. So kaga ina za ka yi targeting? Za ka yi targeting nan ne zai zama entry ɗinka. Zai zama entry ɗinka a nan. Yauwa. So wannan shine yanda ake top down analysis. Ban sani ba ko zan samu wani abun na a nan. Yanzu idan muka duba wannan period ɗin za mu ga cewa bearish yana bearish ne. Ku duba tun inda ya faru zuwa bearish, tafiya kawai yake bearish. So kuma har yanzu yana bearish. Saboda haka za mu so a ce mun nemi bearish ne. Amma idan muka koma daily yanzu, za mu koma daily. So amma before mu koma daily bari mu nemi weekly reject weekly mu gani. So wannan muna da weekly rejects weekly a nan. Muna da weekly rejects weekly a nan. Yauwa. To sai mu koma daily. Idan muka koma daily za mu ga cewa a daily muna da daily rejects daily a nan ko? So sai mu fitar da abin nan ɗinmu a nan. Yauwa. Sai mu koma 4 hour. Yauwa. A 4 hour ina aka samu breakout. An samu breakout ne a nan. An samu breakout ne a nan. So ina ne key level ɗinmu? Kun ga key level ɗinmu ya yi daidai da inda aka samu rejection. Wannan key level ɗinmu, fresh key level ɗinmu shine wannan a 50%. Idan kuka auna 50% na wannan range ɗin, za ku ga me muke da a 50%. Kun san normally ba ma shiga da OCL, da sai mu shiga da wannan. So ba ma shiga da OCL. Mun faɗi scenario ne kawai da zai sa shiga da OCL, mun yi bayani. So saboda haka a discount ɗinmu muna da wannan QM ɗin. So sai mu koma 1 hour sai mu refining ɗinsa. Kun gani? A 1 hour idan muka zo za mu refining ɗinsa sai mu ga cewa muna da QM a nan, sannan kuma nan muna da SBR. Sai mu yi amfani da SBR ɗin nan. Shi ne leg ɗinmu da yake kusa. Kun gani? To a nan sai mu yi targeting. A duk lokacin da aka samu weekly direction da daily direction an samu correlation tsakaninsu, to za ka ga an samu wani irin impulsive move. Za ka kasuwa ta yi wani irin tafiya mai ƙarfi saboda directions ɗinsu duk guda ne. To a nan ina za mu fara targeting. Target ɗinmu na farko zai zama OCL ɗin nan. Idan OCL ɗin nan ka cinye shi, target ɗinka na biyu zai zama wannan SBR. Idan ka cinye shi, target ɗinka na uku zai zama wannan SBR. Target ɗinka na gaba, last target ɗinka zai zama wannan me ake cewa wannan QM ɗin. Idan ba ku manta ba wannan trade na taɓa yin shi kwanaki kuma na yi taking ɗinsa na nuna muku. Na yi analysis ɗinsa na nuna muku. Saboda haka sai ka koma 1 hour. Sai ka koma ina? Sai ka koma 1 hour. Yauwa. So wannan shi ne. So a nan ina muke da liquidity? Kana da liquidity a nan. Liquidity ɗinka shi ne wannan. Kar ka manta da liquidity a koda yaushe. Ka ga nan muna da buy side da sell side liquidity ko muna da sell side liquidity.
Yawwa, so kaga da haka kenan idan ka yi targeting stop loss ɗinka ya zama below wannan low ɗin shi kenan. Idan kuma kana da fix stop loss sai ka saka fix stop loss ɗinka. So kaga da haka kana da risk reward mai ƙarfi sosai. Ko da ka yi targeting low ne na price ɗinka, za ka ga cewa still kana da almost 20 risk reward. So wannan shine jama'a, Allah ubangiji ya samu dace mana jagora. Ina tunanin ba abin da ban yi bayani ba dangane da top down analysis insha Allah. Idan ma akwai ko muna da tambaya sai mu yi tambaya ko neman ƙarin bayani sai mu rubuta a comment section insha Allah. Kar ka manta top down analysis is very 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 important. Idan kana trade ba top down analysis to ka sani cewa za ka samu matsala sosai. Me yasa? Saboda idan price ya faro daga weekly ne, to fa weekly ne kawai zai tsayar da shi. Haka idan price ya faro daga daily ne, to daily ne kawai zai tsayar da shi. Let's say a ce yanzu muna da weekly a nan, ko nan ma muna da weekly key level. Mun gane ko? So kun ga nan muna da weekly, nan ma muna da weekly. Mu ɗauka price ya faro bullish daga wannan weekly ɗin, amma sai ya zama along the way akwai daily key levels. Akwai daily key levels. To me zai faru? Price zai zo ya ɗan yi reacting a daily ɗin nan, amma kuma ba sosai ba. Yawwa. Let's say a ce wannan daily ne. To me zai faru? Bari mu rage wannan. So idan price ya zo daga nan, ya fara daga weekly. Ya fara daga weekly ko? To idan ya zo wannan kawai zai tsayar da shi fa, wannan weekly ɗin zai sa ya sake dawowa ya haka. So amma kuma along the way yana tafiya haka. To in ya zo wannan daily ɗin zai iya ɗan reacting sai ya dawo wani daily a nan, sai ya ci gaba da yayi breaking ɗinsa, ya ci gaba da tafiya. Idan ya zo wannan daily ɗin sai ya sake dawowa wannan daily ɗin, sai ɗaya ya zo ya breaking wannan, ya zo wani daily nan ya sake dawowa sai ya je ya breaking. Mun gane ko? Sai ya je har can, daga nan kuma sai ya sake dawowa. So haka within daily da daily shi ma za a iya samun za a iya samun bari in ba mu misali. Within daily da daily za a iya samun 4 hour. Za a iya samun 4 hour. Bari in ba mu misali. H4 yawwa. So idan price ya faro daga daily, let's say a ce ya faro haka, to me zai faru? In ya zo nan zai ɗan yi reacting, sai ya dawo wani 4 hour nan, sai ya breaking ɗinsa, sai ya ci gaba da tafiya. Idan ya zo wannan 4 hour yana iya dawowa wannan 4 hour, sannan sai ya ci gaba da ya yi breaking ɗinsa har ya kai daily. Mun gane ko? So haka abun yake. Haka shi ma idan akwai 1 hour key levels, shi ma haka zai zo ya riƙa yi. Mun gane jama'a? So wannan shi ne. Saboda haka idan baka fahimci haka ba, za a samu matsala sosai, kuma analysis ɗinka ba zai riƙa tafiya yanda ya dace ba. Idan ka yi analysis a daily, to take profit ɗinka ya kasance next fresh daily. Domin price zai iya juyowa gaskiya. Idan kuma baka son ka yi take profit kai tsaye, to sai idan ya kai next fresh daily sai ka yi monitoring ɗinsa a 4 hour. Idan a 4 hour aka samu breakout, aka samu change of character, to shi kenan sai ka kawai fita wannan trade. Idan kuma ba a samu ba, to ya nuna cewa zai yi breaking ɗinsa. Musamman idan an samu momentum yana da ƙarfi sosai, to zai riƙa breaking ɗinsa ne ba tare da an samu reaction ba. Mun gane ko? So haka idan ka yi taking trade analysis high time frame ɗinka a inda kai fara analysis ɗinka 4 hour ne, to next tipping kai zama next fresh level na 4 hour. Yawwa. To haka za ka yi. Kada ya zama high time frame inda ka fara analysis, analysis key level ɗin da ka yi amfani da shi na high time frame ɗinka shine na 4 hour. Amma kuma sai ka yi targeting key level na 1 day. To za ka samu matsala. Saboda tunda yana tafiya tsakanin daily ne zuwa daily, amma a tsakani muna da 4 hour. Ƙila ka yi analysis ɗinka a wannan 4 hour ɗin, ka samu entry ɗinka a 1 hour. To ya kamata target ɗinka ya tsaya a wannan 4 hour ɗin. Shi kenan. Domin tana iya yiwuwa idan ya je wannan 4 hour ɗin
zai sake reverse ya dawo daily din nan, ya dawo daily ne ya sake rejecting daily din nan, sannan ya ci gaba da tafiya. So kaga idan baka yi taking profit ɗinka ba a 4 hour din nan, to in ya dawo me zai sai ya fitar da kai. Shi yasa zaka ka shiga trade ya fara tafiya ka fara samun profit, kila ma ka kusa kai ga TP din full TP din ka sai ka kawai ya juyo ya zo baya. So saboda haka sai a kiyaye. Idan kuma ya zama entry ɗinka ko kuma in ce abun nan ɗinka key level ɗin da ka yi amfani da shi wurin entry na 1 hour ne, to kada ka yi TP ɗinka a next fresh key level na 4 hour na 1 hour na 1 hour kai sorry. Idan kuma a 15 minutes ne next key level ɗinka za ka yi na 15 minutes za ka yi TP. Mun gane jama'a ko? So wannan shi ne dai, I think ina ga na yi bayanin komai insha Allah, amma but idan akwai tambaya ko kuma neman ƙarin bayani, so insha Allah ƙofa a buɗe take yauwa, ƙofa a buɗe take insha Allah za a iya yi. So da fatan Allah ya taimake mu ya sa kuma mu dace, Allah kuma ya mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi.